ta ga samun zance Hamidu Umar dan malam Sardaunan Galadi man Katsinawa ya alakare ka. Assalamu alaikum ga sako jama'ar Katsinawa sai ku kula. Ga samun zance na zo da bayani mai karfi manyan mu da yara kudin lura. Hamidu Umar dan malam domin yau ne ranar wanka TV mai koyo ko hula. Ku ji ga sabon zance Hamidu Umar dan malam na zo yau zan yi wakata. Hamidu Umar dan malam Allah ya baka sarauta ne. Garkuwan Sardaunan Galadi man Katsinawa wannan sa'a ne. A cikin al'umma kai zarce lalle ko kai jan zaki ne. Dukkin ɗan bai gado ba hoto ne ni a fahimta ta. Ga sabon zance Hamidu Umar dan malam garkuwan Sardaunan Galadi man Katsinawa ya alakare ka. Rana ce kai da bayyuka wurin manya da 'yan yara. Ga sabon zance alheri ya zama yanka a wurin kowa ba ka kyara. Hamidu Umar dan malam aure in marka ga tsatsiya tilas lalle za a yi shara. Ku ji ga sabon zance gaba dai tauraro na tafiyar nan je kama fafata. Tafiya da bani da akwai daɗi to ni dai na samu nawa. Toron giwa in ka bulla tilas kowa ya kaucewa. Mai tausayi ne a wurin jama'a kowa ya matso ya dubawa. Mai uwa gindin murhu kusa ne mai yin wani a fahimta ta. Ga sabon zance Hamidu Umar dan malam garkuwan Sardaunan Galadi man Katsinawa ya alakare ka. Tilas ne in zane suya albasa ba na yin mantawa. Ga sabon zance ajiya ko in ce anti na tilas a wurin kina dukawa. Hamidu Umar dan malam ita ce ta kira ni ta ce min zo wakar nan je kai rerawa. Ku ji ga sabon zance Asiya S mai da uwar ɗakin mu na ce Allahu ya kare ta. Al'umma ga sabon zance Hamidu Umar dan malam garkuwan Sardaunan Galadi man Katsinawa ya alakare ka. da mai gayya Sardaunan Galadi manawa. Al'umma ga sabon zance Alhaji Ibrahim Motita Barzona Hamidu Umar dan malam garkuwan Sardaunan Galadi maza ne yabawa. ku ji ga sabon zance Tafiyar sama sai jirgi mota ba za ta iya ba. Rabbana kai mallaki dan isar manzo nawa. Da Hamidu dan malam jarumi barzo nawa. Ga ilimi ga daula ai abun ba kushewa. Rabbana ya baka a ko'ina kai ne baba. Al'umma ga sabon zance Hamidu Umar dan malam garkuwan Sardaunan Galadi man Katsinawa ya alakare ka. Ina gudun wani gano ya zo a yau sai a kara. Al'umma ga sabon zance Garkuwan Sardaunan Galadi maman ka yabawa. Hamidu Umar dan malam Ga maza mata mun fito abun ba kushewa. ku ji ga sabon zance Hamidu dan malam da ko'ina ai sai baba. tambaran manya ba na yara ne ba ku ganewa. Mai gida lanji gai da kai na yau na yi karawa. Controller custom kasar mu kuke karewa. Allah karo girman ka mai gida kai zarcewa. Al'umma ga sabon zance Hamidu Umar dan malam garkuwan Sardaunan Galadi
kai a yau na yabawa. Ga amana gun mai gidanmu Allah ya tsarewa. Alhaji Muhammadu Usman sarki na yabawa. Alherin da kuke yi mutan gari mun godewa. Yan uba ku yi haƙuri ku bar shi nan kar ku yi ɓanna. BPO zan gaishe ka mai gidan Nisarawa. Central Police Station mai gida alkarewa. Sai mahaifa gun mai gidan musu zan furtawa. Alhaji Umar Baba ne yaba ne karawa. Hajiya Hannatu mama gane nan ne dukawa. Mama ko me kika ce da ɗanki san bai kaucewa. Ga samun zance Hamidu Umar dan malam wasu donon galani ban kasanawa ya alkare ka. Yanzu yayye gun mai gidan musu zan furtawa. Aisha na sanyo kina yaba na karawa. Sannan kan ne gun mai gidanmu ba na mantawa. Fintani na gaishe ki har bishir ban mantawa. Sai Aminu na sanyo da Hassana ban kyalewa. Maryamu na sakin gake ko ba na mantawa. Sai Habibu Usaini a wanka waka na sakawa. Kanne ne guni mai gida amana na rikewa. Ga samun zance Hamidu Umar dan malam wasu donon galadi ban kasanawa ya alkare ka. Yanzu sai matan mai gidan mu zallin safowa. Hajiya Aisha gaida ke nake nai karawa. Hajiya Hafsat na sako ki bana mantawa. Hajiya Zainab mata mai gida Allah karewa. Yanzu yara gun mai gidan masu zan furtawa. Na sako Umar ko in ce da kai abba nawa. Na sako Zainab Usman ba na kyalewa. Sai Abubakar har